Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Domin ma'aurata, sinadaran soyayya a zaman aure. Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan fili. Da fatan Allah ya amfanar da mu dukkan bayanan da za su zo cikinsa, amin. Ga ci gaban bayani kan ilimin soyayya domin ma'aurata su fahimci wannan babban jigo na rayuwar aure, kuma su ɗabbaka da aikatar da soyayya cikin hulɗoɗinsu da zamantakewar aurensu. Sinadaran soyayyar auratayya. Ana lura da wasu muhimman abubuwa wajen fahimtar da launi da ingancin soyayyar da ke tsakanin ma'aurata. Waɗannan abubuwan su ne kamar kayan haɗin soyayya, ginshiƙi kuma shika-shikan soyayya. Samunsu a kammalance a cikin soyayyar auratayya shi ke sa wannan soyayya ta zama cikakkiya kuma kammalalliyar soyayya. Haka kuma rashin ɗaya ko dukkansu daga cikin dangantakar soyayya shi ke nuna naƙasun wannan soyayya. Don haka, ga bayani kan waɗannan muhimman abubuwa domin ma'aurata su fahimce su fahimci amfaninsu da kuma yadda za su inganta su cikin rayuwar aurensu domin ya kasance dangantakar soyayyarsu ta zama kammalalliya kuma cikakkiya. Shaƙuwa. Shaƙuwa na nufin kyakkyawar sanayya da sabo da suka kulli tsakanin mutum biyu ko sama da haka mai cike da fahimtar juna. Tsananin kulawa da sadaukarwa. Mutum biyun da suka shaƙu sosai za ka tarar ko da yaushe hankali da tunaninsu a haɗe yake, kuma suna ajiye da kyawawan shi'uka game da juna cikin zukatansu. Shaƙuwa wata aba ce mai kyau kuma mai daɗi, wacce ba ta ɓaci ko ta lalace in dai har an riga an yi ta, domin in ka ji wani ya ce, ai mun shaƙu sosai da wane, to yana nufin sun yi zaman jin daɗi, ƙauna da fahimtar juna. Shaƙuwa na da wasu muhimman ginshiƙai da suke tallafarta, waɗanda sai sun tabbata cikin dangantaka sannan ne za a iya kiranta shaƙuwa. Ga jerin abubuwan da ke haifar da sahihiyar shaƙuwa. Na farko, tarayya. Kafin shaƙuwa ta ƙullu, sai ya kasance ana tare na wani muhimman lokaci, kuma lokacin da ake taron nan, ana yawaita aiwatar da abubuwan rayuwar yau da kullum tare. Ana yawan sabunta sanayya ta hanyar yin ingantacciyar hira, ta fahimtar juna da bayyanar da sirrika ga juna. Ana fatan alheri ga juna, ana yin abubuwan faranta rai ga juna, ana taimako da kyautatawa ga juna, ana wasa da dariya da raha. Rashin yin tarayya cikin abubuwan yau da kullum na haifar da ƙarancin shaƙuwa tsakanin ma'aurata. Sai ka ga ma'aurata sun daɗe tare har sun hayayyafa, amma babu wata sahihiyar shaƙuwa a tsakaninsu, saboda sun ware kansu ba su yin abubuwan yau da kullum tare. Kowannensu harkar gabansa kaɗai yake yi, ba wanda ya san abin da ɗan uwan auren shi yake ciki. Ƙila sai ibadar aure kaɗai suke yi tare, ko ita ɗin suna yi ne a buƙatance, ko ƙoƙarin ba da haƙƙin juna, amma babu wata shaƙuwa a cikinta. Yin abubuwa tare shi ne zai haifar da babban jigon shaƙuwa tsakanin ma'aurata. Na biyu, sabunta sanayya. Shi ne yawan yin hira da tattaunawa game da kowane ɓangare na rayuwar juna, domin ta wannan hanya ce ma'aurata za su san tarihin juna, za su san komai da komai da ya faru a rayuwarsu, duka ƙanana da manya, masu muhimmanci da marasa muhimmanci, na farin ciki da baƙin ciki, tsofaffi da suka daɗe da sababbi na kwana-kwanan nan. Domin ɗan adam yana ƙara girma, hankalinsa, tunaninsa da sha'ukan cikin zuciyarsa na canzawa. Da sun canja kuma dole halayyarsa da yanayin cuɗanyarsa da mutane ta canja.
Idan ya kasance ma'aurata ba su sabunta sanayyarsu ba, wannan zai haifar da rashin fahimtar juna a tsakaninsu, wanda wannan wata babbar ɓaraka ce da ke dakushe kaifin rayuwar aure ko ma ta kashe ta baki ɗaya. Na uku, fahimtar juna. Wannan shine babban jigo na shaƙuwa tsakanin ma'aurata. Ya kasance sun fahimci junansu ta kowace fuska. Ya kasance hankali, tunani da ra'ayoyinsu sun zamo ɗaya a mafi yawan lokuta. Sun san abubuwan so da ƙyamar junansu. Sun fahimci yanayin halayya da sha'ukan junansu. Wannan zai taimaka musu kiyaye duk wani abu da zai kawo gardandami ko husuma a tsakaninsu, kuma zai haifar musu da haɗuwar kai, yarda da aminta da juna. Na huɗu, yarda. Wannan shine ya kasance ma'aurata sun aminta da junansu a yadda suke ta kowace fuska. Sun fahimci ƙarfi da raunin junansu ta kowace fuska, kuma sun aminta da haka. Wani abu da ya yi rauni ko ya sa a cikin halayya ko kasantuwar ɗayansu bai rage daraja da ƙimarsa ba a idon ɗayansu. Na biyar, haɗuwar hankali da tunani. Idan ma'aurata ya kasance yanayin hankalinsu ya haɗu da juna, tunaninsu game da rayuwa ya zama ɗaya, ra'ayinsu ɗaya game da mafi muhimman al'amuran cikin rayuwarsu, sannan buƙatunsu da hangensu da suke ma rayuwa ya zama ɗaya, to wannan zai sauƙaƙe fahimtar juna tsakaninsu kuma zai ƙarfafa saƙuwarsu. Zan dakata a nan, sai mako na gaba insha Allahu za ku ji ni da ƙarashen wannan. Da fatan Allah ya sa mu kasance cikin kulawarsa a koda yaushe. Amin.